wannan dokkal inda ake yi na sarauta to shine an ka zo a hannun ta maka dokkal na sarakunan fulani da kungiyar Miyatti Allah domin ka isar da su ga mai girma gwamna. Yanzu nan kahi in bannan ni ma zan ba da tukuci da naira miliyan guda. 2027 kamar ta taho don haka ku zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya domin tunkarar wanda ya ce zai tunkari ƙauran kyawun alkawari cikawa. Bayan naɗa mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris kauran gwandu a matsayin ardido hulɓe jihar Kebbi da ƙungiyar Miyatti Allah ta yi a lokacin da aka gudanar da bukin Hottingo Fulani Cultural Festival. Sarakunan Fulani da ƙungiyar Miyatti Allah sun sha alwashin bayar da kyautar shanu da tumaki na karramawa ga sarautar mai girma gwamnan jihar Kebbi a matsayin shi na ardido hulɓe jihar Kebbi, ma'ana jagoran Fulanin jihar Kebbi. Taron Fulani da kake gani na yau taro ne sun zo na wakilcin sarakunan Fulani bisa ga jagorancin shugabancin Miyatti Allah ta jihar Kebbi har da national domin su zo wannan dokkal inda ake yi na sarauta to shine an ka zo a hannun ta maka dokkal na sarakunan Fulani da kungiyar Miyatti Allah domin ka isar da su ga mai girma gwamna. Ba horo ni dai an ka naɗa ne ba, to har da shanu da sandar da an ka bashi rannan kiwo ake so shi. Wannan shine makasudin zuwan mu ba tare da ɓata lokaci ba. Mutanen nan sarakunan Fulani da jihar Kebbi a cikin yanayin da halin duk da ake ciki sun kawo saniya da tumaki 13. Inda aka hannanta waɗannan dabbobi ga mai girma limamin Kabawa Alhaji Umar Idris Buru. Limamin Kabawa ya nuna farin cikin shi ainun bisa wannan karamci. Kwamandan yakin kauran Abdullahi Gwandu Abubakar ABK ya yi jinjina matuƙa bisa wannan karamci da Fulani suka yi ma mai girma gwamnan jihar Kebbi, inda ya bayar da takwicin naira miliyan 1 ga ƙungiyar Miyatti Allah da ta jagoranci kawo wannan kyautar. Bawan Allah nan da ya yi alƙawarin naira miliyan 1 tukunci, Hillani na faɗa muku naira miliyan ne yanzu tana cikin kawo. An gudanar da jawabai da dama musamman akan sha'anin hurumman Fulani da kuma inganta tsaro a jihar Kebbi. Akwai waɗanda ya kasance cewa gwargwado bara gurbi a cikinmu, to suke ɓata mu, suke zubar da ainihin mutuncinmu, kuma bai kamata nan inda an kai mu yanzu babu inda za mu. Fulanin a ƙarƙashin jagorancin Miyatti Allah sun sha alwashin zagayawa ko ina domin faɗakarwa da wa'azantarwa ga 'yan uwa Fulani domin samun ingantaccen tsaro. Mai girma limamin Kabawa Alhaji Umar Idris Buru ya bayar da kyautar dalliliyar mota tare da ɗaukar nauyin duk wani abu da zai taimaka wajen samar da tsaro. Bisa goyon baya da taimakawa da wannan gwamnati ke yi akan sha'anin Fulani, wannan kungiyar sun tabbatar ma mai girma limamin Kabawa cewa ƙuri'unsu baki ɗaya da na iyalansu sun tabbata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris kauran gwandu. Mu kungiyar Miyatti Allah da sarakunan Fulani daga yau mun yi indozin 2 time na ainihin mai girma gwamnan jihar Kebbi, insha Allah. Mun ba da goyon baya 100% 100% cewa gona ya zarce. A hali yanzu da a ce ana gyara na'urar zaɓe, awakinmu da tumakinmu da dabbobinmu ɗaya sun ishe wani cin zaɓen jihar Kebbi ba sai ya wahala ba. Saboda haka muna nan 100% sai Allah ya yarda sai kauran gwandu jihar Kebbi jihar Kebbi jihar Kebbi.